Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna muku lale marhabin da zuwa shafinmu na Mujarrabatul Asrar TV domin samun karatunmu na ramli da asararu kala-kala daban-daban. To ku mana subscribe da like. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A yau karatun zai tashi akan mataki na 27. To a nan ne za mu fahimci sunan taurari, wato kowane tauraro yana ɗauke da suna uku, kuma kowane yakan ɗauki suna kala uku. Na farko suna na farko da tauraro kan ɗauka sunan yanka, shine suna na asali. Sannan suna na biyu suna nuna inkiya, suna ne na biyu. Suna na uku suna nuna suna ne na martaba. Misali sai mu ce General Sani Abacha. To General Sani Abacha suna ne na martaba. Kaga idan muka ɗauki General, kaga suna na farko, Sani suna na biyu, Abacha suna na uku. To General suna ne na martaba, sannan Sani suna ne na yanka, sunansa ne na yanka, sannan Abacha suna ne na inkiya. To ka kowane cikin ukun na aka kira shi zai ka ansa. To kamar yadda muka ce General sunan martaba ne, Muhammadu kamar mu ɗauki kuma General Muhammadu Buhari, General sunan martaba ne, asalin suna shine Muhammadu, inkiyarsa Buhari. To asalin sunansa kaga misali za mu ɗauki akan taurari. Tauraron farko shine Kausaji, tauraron gidan ɗaya kenan. To asalin sunansa shine Kausaji, sunansa na martaba shine gidan rayuwa, sunansa na inkiya shine yana ɗaukan annabi Adam. Sannan sai mu ɗauki tauraro na biyu ana kiransa da Rahika, shine tauraron gidan dukiya. To sunansa na asali shine Rahika, sunansa na martaba shine gidan dukiya, gidan kuɗi kenan. Sannan sunansa na inkiya shine Sayyida Khadijatu, matar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan dalili da yasa aka ce ma Rahika Sayyida na Khadija, matar shugaba sallallahu alaihi wasallam, saboda a lokacinta babu mace mai dukiya kamar ta, domin an ce har ta ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rabin dukiyarta. Sannan tauraro na uku shine Rayyatul Farhi, sunanta na asali Rayya, sunanta na martaba gidan yan uwa, wato gidan soyayya. Sunanta na inkiya Sayyida Fadimatu, yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili kuwa na kiranta Sayyida na Fadima, ita wannan Rayyatul Farhi, duk duniya a mata babu wadda ta kai yawan masoya. Sannan ita ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya so sosai, domin ita manzon Allah ma cewa yayi ita tsokar jikinsa ce, daga jikinsa take, radiyallahu ta'ala anha. Sannan tauraro na hudu ana kiransa da Bayada, sunansa na asali shine Bayada, sunansa na martaba shine gidan haihuwa ko gidan uwaye. Sannan sunanta na inkiya ana kiranta da Sayyida Hawwa'u, wato matar annabi Adamu. Dalili kuwa yau a duniya kowa ka gani mahaifiyarsa dai ta asali Sayyida Hawwa'u, matar annabi Adamu alaihi salam. Sannan tauraron mu na biyar ana kiransa da Dariki, sunansa na asali shine Dariki, sunansa na martaba shine gidan yaya, kannai da abokannai. Sunansa na inkiya ana kiransa da annabi Yaquba. Dalili kuwa an ce gidan yaya ne, kuma mun sani a cikin annabawa dukansu annabi Yaquba ya fi su yawan yaya, shi yasa aka kira Dariki gidan yaya, kuma yana ɗaukan suna a cikin annabawa, yana ɗaukan annabi Yaquba alaihi salam. Sannan tauraron mu na shidda Qabla Kharija, sunanta na asali Qabla Kharija, sunanta na martaba gidan cuta da rashin lafiya, sunanta na inkiya annabi Ayuba. Dalili kuwa an ce gidan cuta ne kuma gidan rashin lafiya ne. To
gaba ɗaya kaf a annabawa babu wanda ya yi jinya akan damuwa da rashin lafiya, shi yasa aka kira ta da ƙabla. Shi yasa kuma ƙabla take ɗaukar sunan annabawa. Daga cikin annabawa take ɗaukan annabi Ayuba. Har tsutsa sai da ta kama bin jikinsa akan rashin lafiya. Sai tauraronmu na 7 ana kiranta da Humra. Humra sunanta ne na asali, sannan sunanta na martaba gidan aure, sannan sunanta na inkiya sai da Maryam radiyallahu ta'ala anha. Ita Humra ba budurwa bace, ba budurwa tauraruwa bane, kuma ba bazawara bace. Kuma ita ma sai da Maryam radiyallahu ta'ala anha ba budurwa bace, ta haihu kuma ba budurwa bace. Sai da Maryam kenan, shi sa aka ba wannan Humra da suna sai da Maryam. Sannan tauraron mu na 8 ana kiransa da Inkis, wasu kuma su ce Munkis. Sunanta na asali shine Inkis, sunanta na martaba gidan mutuwa. Sunanta na inkiya ana kiranta da annabi Idris. Dalili kuwa shine Inkis gidan mutuwa ne, shi kuma annabi Idris shine ya mutu kuma ya dawo, shi yasa ya ɗauki sunan annabi Idris. Sannan shi sa ake kiran Inkis da annabi Idris. Sannan annabi Adamu shi ya fara ramli lokacin da ilimin ramli ne ya nemo inda matarsa sai da Hawwa'u take illa ta'ala anha. Amma ainihin mai ilimin ramli shine annabi Idris alayhi salam, shine a annabawan Allah ya mutu kuma gashi a raye. Ya roki Allah a ɗanɗana masa mutuwa ya ji yadda take, kuma Allah ya mai haka kuma ya mai da shi duniya. To sai tauraron mu na 9 ana kiransa da Nasaratul Khadija. Sunanta na asali shine Nasaratul Khadija. Sunanta na martaba gidan tafiya ala kulli halin. Sunanta na inkiya ana kiranta da Sayyida Bilkisu radiyallahu ta'ala anha. Dalili kuwa shine kowa ya san cewa Sayyida Bilkisu matar annabi Sulaiman alayhi salam ce. Ita ce ke da yawan tafiye-tafiye a zamanin manya-manyan mutane. Sannan sai tauraron mu na 10 ana kiransa da Iskafi. Iskafi sunansa ne na asali, sunansa na martaba gidan mulki, wato lil izzu. To sai kuma sunan Iskafi na inkiya ana kiransa da annabi Sulaiman. Dalili kuwa shine a zamaninsa shine Allah ya ba wa mulki, saboda Allah ya bashi mulkin mutum da aljan. Amma a mulki mun sani sai shugaba kuma jagaba mai taimakon bayi shine annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma yadda karatu ya zo shine a shari'ance Iskafi yana ɗaukan sunan annabi Sulaiman daga cikin jerin annabawa, amma ainihin mai mulkin shine shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai tauraron mu na 11 ana kiransa da suna Ijtima'i. Sunansa na asali kenan Ijtima'i. Sunansa na martaba yana da sunaye da yawa: gidan buri, gidan harkoki, saye da sayarwa, gidan tsammani. Sannan sunansa na inkiya ana kiransa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dalili kuwa annabi Muhammadu ya yi kasuwanci kuma ya yi harkoki sallallahu alaihi wasallam. Sai tauraron mu na 12 ana kiransa da Nasaratul Dakila. Nasaratul Dakila sunansa ne na asali, tauraron 12. Sunansa na martaba gidan makiya ko kuma gidan aduwi. Sunansa na inkiya sai da Asiya matar Fir'auna. Dalili kuwa a mata gaba ɗaya ba wacce ta riski ƙiyayya ita ce sai da Asiya radiyallahu ta'ala anha. Ta ga ƙiyayya a gidan Fir'auna amma ta jure, ko kuma mu ce mahaifiya annabi Musa alayhi salam, saboda ta rene shi. Sai tauraron mu na 13 ana kiransa da suna Sa'ili. Sunansa na asali kenan Sa'ili.
sunansa na martaba gidan tambaya da ba da amsa. Sunansa na inkiya annabi Musa alaihi salam. Dalili kuwa a dukkan annabawa babu wanda ya kai annabi Musa tambaya a gurin Allah, shi kuma Allah yana ba shi amsa. Sai tauraron mu na 14, sunansa na asali Naqiyal Haddi ko Naqiya. Sunansa na martaba gidan munafukai ko kuma gidan mahasada. Sai sunan Naqiya na inkiya Saida Zulaihat, matar annabi Yusuf alaihi salam. Dalili kuwa ita Saida Zulaihat ita ce ta yi wa annabi Yusuf munafunci da hasada, amma ta dawo daga baya ta auri annabi Yusuf alaihi salam. Sai tauraro na 15 ana kiransa da Qadi Dakili, wasu kan ce alƙali. To sunansa na asali shine Qadi Dakili. Sunansa na martaba gidan ilimi ko kuma gidan karatu. Sunansa na inkiya annabi Ibrahim alaihi salam. Dalili kuwa annabi Ibrahim, dalilin da yasa aka kira Qadi Dakili da suna annabi Ibrahim, dalilin da yasa aka bashi inkiya annabi Ibrahim alaihi salam saboda Qadi Dakilin shine zuciyar ƙasa, domin annabi Ibrahim shine kakan annabawa alaihi salam. Sai tauraron mu na ƙarshe shine Jama'a. Sunanta na asali sunan shine Jama'a. Sunan ta na martaba gidan taro ko kuma a ce gidan biki. Suna ne ko wani taro ne ko haihuwa duka tana ɗauka sunanta na martaba. Sunanta na yanka sunanta na inkiya shine Saida Aishatu radiyallahu ta'ala anha, matar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dalili kuwa ita Saida Aishatu ita ce mai taro a gidan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, matar annabi Muhammadu ce sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah nan karatu mu ya tsaya matashi na 27 insha Allah.